alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne harafin darasinmu na yau, kuma shi ne harafi na 8 cikin jerin haruffan Larabci. Sunan wannan harafi shi ne Dalun. Wannan harafi akwai shi cikin haruffanmu na Hausa, kamar yadda mutum zai ce daɗi, daraja, dariya. Wannan harafi yanda ake furta shi, kamar dai yadda kuka ji sautin haruffanmu na Hausa, misalai da na kawo. Wannan shi ne ɓangaren koyon rubutu, ya kasu kashi biyu. Kashi na farko, kamar yadda kuka gani aka rubuta, cewa ku bibiyi rubutun wannan harafin da fensil. Ma'ana, ka bi cikin harafin darasinmu na yau da fensil naka rubutu mai kyau daga farko zuwa ƙarshe, kamar yadda yanzu haka kake kallo muke rubutawa. Kashi na biyu shine rubuta harafin da kuka bibiya a wannan gidajen. Ma'ana, ana so ka rubuta harafin darasin yau da kanka ba tare da ka bibiya kamar yadda aka yi ma a baya ba. Sabida a baya ana so ka koyi salon rubuta harafin ne, a nan kuma ana so ka rubuta harafin ne da kanka daga farko har ƙarshe, kamar yadda yanzu haka kake kallo muke rubutawa. Alhamdulillah, mun san ka iya rubuta harafin wannan darasi namu yau. Muna roƙon Allah ya ƙara sauƙaƙe mana shi, ya ƙara ba mu fahimta da basira. Domin samun PDF na koyon rubutun wannan darasi da sauransu, ku yi clicking na first comment namu ko kuma ku yi scanning na QR namu. Nan take za ku tsinci kanku cikin WhatsApp group na wannan makarantar. Idan wannan bidiyon ya fa'idantar, ku danna like, share domin wasu masu amfana. Ma'assalam.